Masu kallon mu da sauraron mu ta wannan tasha mai albarka African TV. Suna na Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. Yau gashi mun fito filin motsa jiki. Na san kowa yana gaban akwatin talabijin ɗinsa ya ga yadda za mu motsa tunda akan gwiwa dai muke ta yi. To, yau abin da za mu taɓa ɓangaren sallah ne. Da yawa idan mutane suka zo yin sallah zaman tahiya yana gagarar su. Ba sa iya zaman sosai saboda wani dalili. Zaka ga gwiwar ta riƙe. To in dai ba aiki aka yi ma a asibiti ba sai da shawarar likita. Amma ba a yi ma aiki ba insha Allah ka biyo mu kaga yadda za mu yi to zaman tahiya za ka je ka zauna sosai yadda ake bukata. Ɗan uwana ku tashi. Za ka ga da yawa masu yin sallah idan suka zo aka zo zaman tahiya sai dai ka ga mutum ya yi haka gwiwar ta ki zuwa. To don Allah ka yi wannan training ɗin ka biyo mu. In dai za ka yi wannan training ɗin insha Allahu ta'ala yau da gobe kana yi zuwa wani lokaci kafin wannan watan ya ƙare in Allah yadda za ka ga ka zauna to mu riƙe nan ɗinmu sai a buɗe ƙafar. Mai kallo na ka ga yadda na kifa ƙafata ba a yin haka haka za ka kifa ta don ta zauna sosai kowa ya kifa sai ya buɗe ta ɗan buɗe to riƙe kwankwason za mu yi sau uku zuwa za mu yi mu zauna amma lokaci ɗaya ba za a zauna ba kar ka kifa min ƙafa ka haka don kar ka samu matsala haka za ka kifa ta to mu riƙe zan karanta 10 sau uku. Na farko i ƙasa tsaya a haka iya inda kake tsaya lokacin da kake tahiya 1 2 in ba haka ba riƙe gwiwar ku riƙe gwiwar don su gani 3 4 5 6 7 8 9 10 ɗago. Na biyu za mu ƙara yin ƙasa sosai riƙe min gwiwar yawwa mu je daure je ka dai ka ji ɗan zafi kar ka je ƙasa riƙe min ita a haka yawwa hajiya riƙe na san gwiwar tana damin ki 1 2 3 4 hajiya ƙarasa 10 5 haba hajiya mun ƙirga 10 a 10 muka ebe 5 ai hajiya kin ga saura 5 ko ƙaramin yaro kika sa ɗanki zai ƙirga miki to saura to muna 6 7 8 9 10 ɗago. Yawwa to yanzu ba a ƙasa za mu je alhaji ka kula da yadda za mu je ƙasa ka yi haƙuri ɗin ka je in ma ba za ka riƙe ba yaro ya ɗan riƙe ka to mu je a hankali je ka sai an buɗe ƙafar zauna yawwa ka zauna 10 zan ƙirga daure na san kana jin zafi daure kina jin zafi 10 zan ƙirga a tun da 10 ya yawa ko mu ƙirga 5 ko yawwa zan fara ƙirga kin shirya to zan fara fa shirya kina dai zaunan ko 5 zan ƙirga to zan fara 1 haba hajiya a yau ba za mu yi 10 ba 5 ɗin dai za mu ƙirga 2 daure karki tashi 3 4 ai ɗaya nake jira fa an kika hakuri ɗan zai zo to shi kenan 5 to ɗago ki huta yawwa to haka fa za ki ringa yau da gobe in Allah ya za ki je ki zauna to mu je na ƙarshe je ka yawwa je ka akar makallahu je ka na san malam kana jin gwiwa nan sannu malam sannu yawwa rike ta yau 3 ma za mu kirga ba za mu kirga 10 ba don na ga wancan 5 ɗin ya wahalar da mu sosai 3 zan kirga. A shirya zan fara an shirya a ai ban ji ba to mu je 1 2 masha Allah 3 to mai kallon mu in Allah ya da in dai za a yi wannan gwiwa za a samu sa'idarta. Sai abu na biyu lokaci ne yanzu na ibada lokaci ne wanda za ka haɗu da ubangijinka a cikin sujjada ka ringa roƙansa abin da kake bukata. To da yawa idan muka zo nafila cikin dare idan muka yi sujjada sai ka ga kirjin yana ciwo zafi ka ga hannayenmu sun ki ɗauka to wani gudunmawa za mu bayar ka samu ibadar ka cikakkiya shine yanzu zami ka murza hannunka kash lokaci ya cin mana amma ba zan bar wannan shirin ba ku biyo mu karo na gaba za ku ga yadda za mu yi da izinin Allah. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq kofar Mazugal. You